Kasi Biwa za Usana Studio Al-Abbasiyya Muluk da nudoran ni shila kalam da tabbas wildona foga figali bo fisar bo al-firas ni barbe asijili da kebas barjatun kataltun coronavirus kan shifta rapper barjolo maragna dongo rasun tit shafona music hausa ta shadi hanana sun so kubuta muka sa sakata in tusa na hura wuta su yi ta to ba mafuta music hausa ta shadi mun hasa wuta hausa a chadi muna on top in yi shiru in ki fada wait up zasto shan baki wada top ni kona sha na yi sifin kop maganar aita fito no yin stop kai no yin stop Rex on the beat jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba kasa a yau muke ina nan da abokai na bizar da yake ya na ji shiru wai magana wa kuke ina son marab gumi na zuba yake jijjiga samin kace mini oke a jiya duk a banza a yau mun ɗauki fansa ina fara rap hausa ba a can mini to Rex on the beat to ake zana fara ina hau beat sai fa saurara biwais ne dole asara jiya an ce min ci paper yau gashi muna babbarta no an avance fa kalaluja no an avance fa kalaluja Rex on the beat jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba muka fara nema muke ne da mukama damu muka ne da mu shata inda rabbana no wahala kuma inda rabbana ba wahala yanzu ba mu ba ma jin wahala yanzu kullum mu ma sai ga wahala saukin mu ya je har maliya hausa anina rab da bakan nan hanni ta sirga hasas da balad da wanar ka firas ku ni shaddi da beko mamaki bar su gani gare su na kan firas ku rab es me go ya haribe ku ina da gayu big boy hausa mu ne a jadi a zongo fi kalbi es hajgidami morala Rex on the beat jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba ba yau ba muka fara da hip hop nake gadara na taho kai dole asara asada ce babbar asara sai beni ina nan kowa ya zo fa ya tsaya nan DJ ka bani sautin kai mun taho da zafin yau mu muke ta rap talab mana ta kulturap jiya daban da yau yanzu mun ci gaba harkar ba ƙarya ba zamba ba satar fasaha ko ba haka ba zallar rap ne shike ta zuba ƙarfin dafin mu ai yafi kuba in ka musa kai fito mu zuba dadin fada sai gaba da gaba za ku san shege ma na da uba yana da uba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba jiya ba yau ba jiya ba yau ba mun saba Studio Al-Abbasiyya es hash fendi sai Rex on the beat music hausa check kun ki zai